Rasuwa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararren fitaccen jarumin nan kuma mai nasibi a masana'antar Kannywood a yau ne aka sanar cewa ya rasu. Fitaccen jarumin nan wato wanda aka fi sani da Madagwal mai taken suna Aliartwork. Aliartwork ya kasance dai shahararre fitacce a masana'antar Kannywood wanda yake harkar comedy wato harkar barkwanci. A jiya ne karfe 7:30 aka faɗi cewa shahararren jarumin nan ya rasu wato ya riga mu gidan gaisuwa. Duba da irin abubuwan da yake yi da kuma harkar da yake yi. Aliartwork ya kasance jarumi ne mai nasibi kuma fitacce a masana'antar Kannywood, kuma ya kasance fitacce wanda ba za a manta da irin gudunmawar da ya bayar ba a masana'antar Kannywood. Ya kasance fitacce mai nasibi wanda ake jin daɗin aikinsa sosai da sosai. Kada ku manta duka muna kawo muku wannan shirye-shiryen ne a wanda shi mai albarka mai suna Hausa United. Kada ku manta idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashi mai albarka mai suna Hausa United, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing wato alamar kararrawa. Shahararren jarumin nan wato Madagwal ya rasu a jiya. Ya sha fama da rashin lafiya wato na bugun zuciya. Shahararren jarumin nan mai suna Madagwal ya kasance fitacce kuma shahararre a masana'antar Kannywood, kuma ya kasance yana fama da wata cuta ta ciwon zuciya. Shahararren jarumin nan da ya kasance yana fama da cuta, kuma ya kasance mutum ne mai nasibi shahararre a fadin arewacin Najeriya, kuma ana jin daɗin irin shirye-shiryen da yake yi, domin shine yana ɗaya daga cikin mutum na farko wanda ya fara harkar barkwanci wato harkar comedy. Shahararren jarumin nan wato Aliartwork wato Madagwal ya kasance mutum ne mai nasibi a harkar Kannywood. Mun yi babban rashi a masana'antar Kannywood wato Aliartwork ya kasance mutum wanda ake alfahari da shi a faɗin arewacin Najeriya, wanda yake ba da gudunmawa yadda ya kamata. Duba da irin abubuwan da yake yi da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a masana'antar nan ta Kannywood. Babban shugaban tace fina-finai wato Ali Nuhu ya kasance ya yi jimami da kuma nuna rashin jin daɗinsa da rasuwar wannan shahararren jarumin wato Aliartwork. Duba da an yi babban rashi da kuma rashin mutum na farko wanda ya fara barkwanci a arewacin Najeriya. Aliartwork ya kasance dai mai nasibi wanda ake zancensa a faɗin arewacin Najeriya, wanda yake ba da gudunmawa yadda ya kamata sosai da sosai a harkar fim. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing wato alamar kararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye da kuma abubuwan da suka kamata a wannan tashar mai albarka mai suna Hausa United. Mun gode, ku danna mana alamar subscribing.